sallallahu alaihi wasallam yace ka yi alwala ko ciniki ne ba ka yi a kasuwa mace ta rasa miji ko kuma tana da mijin ba zaman lafiya budurwa ta rasa wanda za ta aura bazawara ta rasa mijin da za ta aura na rantse da Allah in ce wannan a watan sai ta samu abin da take so ka san abin da za ta karanta annabi Muhammadu bakin da baya ƙarya idan ya maganar haka take ya ce ka karanta ko ki karanta ko ku karanta ko su karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina adadin annabawa ba manzanni ba 100,000,000,024 na rantse da Allah kai wannan a wata ɗaya sai ka zama wani agun Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Allah ina cikin talauci Allah ina so a kowar talaucin wannan ai akan Yunus dan mata ta sauka a cikin ruwa yana cikin kifi ya faɗi kalmas Allah ya ɗauko labarin ike bi annabi Muhammadu manzo Allah ce a hadisin Buhari manzo Allah ce sunan Allah a azam mafi girma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ka karanta 100,000,000,024 ka tara ma mutane su karanta ma algafa ta mala na rantse da zatin Allah duk bukatar da kake da ita sai an buge ta wanda kake ga ina ji ina kusa kuma sai ya biya ma bukata sai dai Ali karramallahu wajahu yace idan mutum ya zo zai wannan dan kai ya manta tafiyar yayin salatin annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi shi ne sirrin tafiyar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya zo ta gara basa wallahi bazawarar da bata da miji ko shekara 10 ta bata da miji in ce wannan wallahi sai ta aure ce ne daya budurwar da ta rasa miji ta gandan wallahi idan ta karanta wannan wallahi sai ta samu jin aure kuma na gari za ta samu dama addu'a za ta ce Allah aban da gari ko ki sa wani malami a kusa da ke ki ce i karanta miki bisa amana an gane dan kasuwar da kayan ki sayuwa aka buga i karanta wannan ko sa wani na kusa da shi karanta masa an gane ko idan bakin jini ne da kai kowa ya tsane ka karanta wannan kai kallon farin jini Allah zai haskaka ka ka gane ko idan kuma a ce wallahi tallahu wani taro ne ake so ya ƙiwa na gida a haɗa kan gida a yi zumunci a karanta wannan a kallon da gidan zai kowa sai ya zo zumunci duk abin da ka rasa a gun Allah din faru wannan annabi Muhammadu a hadisin Buhari ya ce sunan Allah mafi girma ismul azam shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin a cikin kitabul harida annabi ce ka karanta shi 100,000,024 adadin annabawa sai dai Ali ce to ka hada da salatin annabi Muhammad a farko da ƙarshe dan ka samu kabuli dan in kai ta kai kada ke ta kai in ta tafi sai ta tsace wani hijabi ka san sunan hijabin Muhammadu Rasulullahi duk karfin addu'a ba ta ke ta nan wallahi ko mai ka faɗa addu'a sai kai salatin annabi ije iyage wannan hijabin sai addu'a ta shiga gun Allah sannan salatin ya fita ya mata jagora a sama salatin annabi ya haɗo ta ƙasa sai Allah ya ga nan sama annabi Muhammad ƙasa ma annabi tsakiya kuma sunan Allahu sai ya ce ka zo da abin da za mu amsa ma na rantse da zati na sai na amsa ma bukata tun da ka riko wanda zan amsa bukata saboda shi annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam in ka rasa shi baka yi asara ba to kullum abin da muke cewa da mutane in za ku bada abu ku gaya mana usulinsa asalin abu ba zan kai mun dunguya ba zan yi ba amma ka ce manzan Allah ce alhamdulillah an zo ƙarshe an gane shi isa ƴan uwa tila dole wannan annabi mu rike shi na rantse da Allah duk wanda bai samu manzan Allah ba ina yawan gaya muku abin da yasa nake maimaitawa na san girman matsalar ai tafiyar da ba manzan Allah a cikinta ai tafiyar da ba ahlul baiti ai tafiyar da ba sabon annabi Muhammadu ai tafiya a taba matan annabi Muhammadu Allah bai warga wallahi sai Allah ya tarwatsa ku Allah ba zai kyale ku ba wannan gidan ba a taba shi Allah ya kyale shi yasa muke ga mutane gaskiya kakkai tunani wai kana Allah ibada ta shirme me Allah mun ga wa'anda suka ibadun da yawa na taɓa gaya muku shedan fa shekara 30,000 ya a nan duniya tun ba Adam
amma na rantse da Allah ce fasjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wasta kamar Allah ce wa kana minal kafirina a sakan aka bace ibadar ta shekara 30,000 to kan shekara nawa zaka yi ma kana ibadar me zaka yi wa Allah shi ba ibadar da ma an karbe ta amma da wani dugu-dugu haka sai Allah ce ba ma san ibada ai dama ba karuwa muka yi ba idan baka yi ba raguwa muka yi ba mun tsine ma mun kore ka fita daga farfajiyar mu Allah bai korar ba to magana ta kai shi yasa kullum abin da ake so da musulmi ka rinka fahimtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi duk abin da babu shi abin ya asara an gane shi yasa wajibi musulmi ya tsaya wannan ita ake karantawa dan karashin in ka tayi za ka yi karatun ka samu turare na ruwa ka fesa a jikinka da ɗakin ke ne ɗaya sai ka samo ganyen sifi ganyen